bala'i muna ciki tsundum, kisa da zuba da jini bindiga bugun dumdum. Ya'ya dubu sun afka a maraici tsundum, ka kirga mata masu tankaba aiki jim. Kuma muna kuka har mun yi jungum jungum. Wasu sun ce matsalar a shugabancin ne, waɗansu na cewa mutuwar zukatan ne. Mata su ce zaluncin maza da ruwa ne, maza su ce mata sun ka sauya hali ne. Malam wallahi ya walle faka da shirka ne, wallahi malam aikin mu yayi muni ne. Zan so a ce mutuno duniya a da lafi guda na al'umma zamanin da kan ja a hallaka duniya arne da mai yadda. A yanzu in dai har gaskiyar faza na faɗa, laifin mace nema nesa ko yana tsada. Allahu ya fi mana karkado ba aikin mu wayo mutane.